Asiri ya tonu, yanzu rundunar 'yan sandan jihar Filato ta samu wani gagarumar nasara, inda ta kama wasu mutane aƙalla su 10 wanda suka haɗa kai inda suka je suka sace wani basarake, suka kwashe dukiyansa kuma a ƙarshe suka kashe shi. Abin da zai baka haushi shi dai wannan hare-hare na ta'addanci a Jos ya riga ya yawa. An saba yin sa ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Sai dai babban matsalan da musulmai suke fuskanta a garin Jos shine duk lokacin da su waɗannan kiristoci ko kuma arna suka je suka kai hari suka kashe 'yan uwansu, sai kaga saboda arna sun fi musulmai yawa a wannan yanki, sai kaga wannan laifi kacokan sun ɗauko shi sun ɗora shi akan musulmai, inda za su ce lalle musulmai su suke wannan ta'addancin, wanda kuma ko da wani lokaci musulmai sukan fito suka gaya musu uru lalle su ba 'yan ta'adda ne ba, sannan kuma ba su da alaka da 'yan ta'adda. To amma kiristocin nan saboda ganin cewar sun fi mu yawa a wannan guri kuma ba su san a zauna lafiya, haka za ka ga sun kama musulmanmu suna ta kashewa. Idan ba ku manta ba, wata ɗaya da ya wuce baya lalle akwai wani mummunan hari da aka kai inda aka kashe musulmai sannan kuma aka kashe kiristoci. Kuna ganin daga yin wannan abu haka lalle kiristoci suka ca akan musulmai, inda suka dinga bin su suna kamawa suna kashewa haka kawai babu gaira babu dalili, wai kawai dan an kai wancan harin lalle suka yi zargin musulmai ne. Sannan abin da zai baka haushi shine hatta fa wanda suke bi a hanya su wuce ta garin Jos, wanda kwata-kwata ba su da alaka da garin Jos, hanya ta biyo da su, amma wai saboda tsabar rainin hankali sai a fito da su daga mota a kama mutum a kashe shi. Sannan kuma zaka ga ko da wani lokaci su arna wani lokaci sun fi musulmanmu haɗin kai, domin zaka ga duk inda suke lalle kansu a haɗe ne, kuma ko ɗan uwansu bai da gaskiya zaka ga sun koya masa baya. Mu abin da ke damun mu mafi yawanci musulmai munafici, zaka ga abin da ya kamata ka yi ma ɗan uwanka na taimako, amma kuma ba za ka iya masa ba. Ko da wani lokaci zaka ga shi musulmi yakan nuna kan shi kaɗai yake so, shi ko zaka ga ko da wani lokaci arne yakan ɗauka arne ɗan uwansa ne. Amma mu musulmi mafi yawanci sai dai ka faɗa a baki musulmi ɗan uwan musulmi ne, amma a zahiri wannan abun ba a aiki da shi. Yanzu ku duba ku gani, ko yanayin malaman addininmu za ka ga mafi yawanci yanzu ba suna nuna mutane cewar su bi Allah su bi manzon Allah ne ba, a'a za ka ga ko da wani lokaci suna nuna cewar su malaman abi su ne, abi mummuna idar da suke koya mutane. Ko da wani lokaci abin da suke nunawa kenan, domin yanzu za ka ga musulmai ne amma za ka ga bangare kashi ya yawa a cikin musulunci, inda za ka ga wannan dan izala ne, to amma a izalar ma za a ganta kashi sannan bangaren ɗariƙa ka zo shi ma za a ganta kashi sannan idan bangaren shi aka zo ita ma za ga ta kasu kashi haka za ka ga ko da wani lokaci kuma malamai duk su suka jawo irin wayannan matsaloli, kuma ko da wani lokaci su ne suke taraba kan al'umma. Wanda kuma yanzu ka kaddara idan irin wannan abun ya taso tsakanin fada arna da musulmi, za ga duka wayannan kungiyoyi dole za su haɗu guri guda ne a matsayin musulmi, lalle a je a yaƙi wancan arna. To abin da ya kamata kenan ko da wani lokaci, ba wai sai rikicin arna da musulmai ya taso bane, a'a arna da musulmai za su haɗa kai. Ko da wani lokaci lalle ana son musulmai ya zamanto kansu a haɗe yake, kamar yadda su ma kiristoci suke haɗa kansu. Yanzu za ga mu yanzu musamman arewacin Najeriya, kai a matsayinka na musulmi gashi kana son ka sai bindiga domin ka kare kanka, to amma da ka zaran ka je ka sayo wannan bindiga, za ga dan uwanka musulmi shi zai je ya gama jami'an tsaro cewa lalle kai dan ta'adda ne, kuma an ganka da makami, wanda kuma a ƙarke kana zaune a gidanka za a zo a kama ka. Sannan kuma duk wanda yake wannan gida shi ma ta shafe shi sai an kama shi, kuma ko da ka siya ne dan ka kare kanka, ka kaddara kuma tana da lasisi da komai, amma in ba ci sa'a ba lalle kai mai karamin karfi ne, to in ka tafi kenan. To amma mafi yawanci za ga su wannan kiristoci yanzu da daman su suna da bindigogi, shi sa za ga dan abu kaɗan da ya taso kawai sai su faɗa musulmi su kama kashe su, ganin cewa lalle suna da bindigogi hannunsu. To shi za ka ke ganin ko da wani lokaci ba su san su bi doka, wanda yanzu kuna ganin abin da ya faru a kwanakin baya a jihar Filato. Kwanan nan fa gwamnati ta fitar da sanarwa cewar an kama wasu mutane wanda kuma musulmi ne, ana zargin cewar lalle suna da hannu akai wannan hare-hare na ta'addanci, wanda kuma abin da ya ƙara bata mutane rai shine a cikin wanda aka kama har fa wanda yake dan agaji ne, wanda kuma kowa san cewar dan agaji a tsari na addinin musulunci sai an san mutumin kirki ne, wanda ko sigari aka san kana sha to ba za a dauke ka aikin agaji ba. To amma wannan bawan Allah shi ma har shi aka sashi a cikin 'yan ta'addan nan bai ji bai gani ba, wanda kuma kowa san dama ƙasar nan tamu Najeriya yadda take, matukar aka ce kai baka da mulki kuma mai mulki yana zargin ka,
da irin aika irin wannan to babu yadda za ka iya ba kan kariya domin za a ce ka je kotu ne ka ɗauki lauya amma lauya yana amfani ne a iya kai da talaka idan kuna faɗa ko da mai kuɗi idan suna faɗa amma matuƙar ka ce ana faɗa da mai mulki da mai kuɗi ai kowa san cewa kawai mai mulki shi za a ba gaskiya idan kuma ana faɗa da mai kuɗi da talaka kowa san cewa mai kuɗin nan shi za a ba gaskiya domin haka tsarin ƙasar nan tamu yake Najeriya ba wai ana magana ne na gaskiya ba domin yanzu kamar ni a matsayina na talaka da faɗa zai haɗa ni da sarkin gari to ni za ka ga wani lokaci jami'an tsaro kawai za a turo su kama ni su kudin da ni ba ma za a bar ni ma in yi magana ba kawai a tura ni gidan yari saboda ni talaka ne ban da komai abin da ke faruwa kenan to shi sa kake gani ko da wani lokaci yanzu idan aka ce jami'an tsaro sun kama mutum ana zarginsa da irin wannan mummunan laifi wanda yake na cutar da al'umma to za ka ga take yanke ba ma za a baka dama kai magana ba kawai zuwa za a rufe ka wanda idan ma a ce mutum babba ne ko babban ɗan siyasa ne ko babban mai kuɗi ne to shi za ka ga lalle ko da jami'an tsaro za su kama shi ba za a mishi mummunan kama ba kuma shi za a ba shi dama in ya da lauya su yi magana da lauyansa sannan kuma in ya da wasu ƴan uwa wanda yake buƙatar su yi magana da su za su yi magana da su amma duk da su haka ɗin manyan masu ma za ka ga wani lokaci idan hakan ta faru da su an kama su ba a ba su dama lalle su yi magana da lauyoyinsu ko ƴan uwansu su ma hakan takan kasance domin yanzu kudi a huga babban malamin addini Sheikh Sani Halifa wanda a watannin baya da suka gabata aka yi zargin cewa yana daga cikin wanda suka taimaka ma sojojin Najeriya domin a juyin mulki tun daga wancan lokaci aka kama wannan babban malamin addini wanda kuma lalle har yanzu yana tsare duk da a kwanan nan kotu ta fito ta ba da dama cewa lalle wannan bawan Allah a bada belinsa to amma kuma lalle ba a sake shi ba wanda kuma daga karke ma aka ce an ƙara shigar da shi wata sabuwar ƙara na cewa lalle ana zargin ya fa da hannu a wancan juyin mulki to abin da zai baka haushi shine ko da wani lokaci duk mutumin da aka ce yanzu gwamnati ta riga ta tasa shi gaba da shari'a to da matukar wahala ya samu fita wanda dai a karke sai dai kaga an daure shi an kai shi gidan yari an aje shi na dindindin dan Allah dan Annabi idan yau ne farkon zuwa ka wanta shata mu ku danna mana alamar subscribe ku danna mana alamar ƙararrawa kai sharing din bidiyon nan kai lakin muna godiya sosai ga cikakken bidiyon don ku kalla. Ta'ala wa barkatu wannan mutane da kuke gani sun yi kisa ne a Jos a Plateau karamar hukumar Lantan sun yi kisan sun je wani gari da ke namanta sunan garin sun je sun kashe sarkin garin sun tafi da wayan shi sun tafi da bashin din shi da ai bincike sun zo siyar da mashin din sai a kama su kuma da aka kama su gaba ɗayan su kiristoci ne sauran yan uwansu ne so haka zalika wannan kisan ma da a musu na Jos din ni har yanzu ina expected din wannan kisan mu yan uwansu ne isu ne suke wani rigiman suna abin nan suke kashe junansu amma sai su zo suna kalama fulani ko kuma suna kalama wasu yan uwa musulmi ko su ce faɗan kabilanci ne yanzu wayannan da wannan da ba din an ce da ba din an yi bincike ko kuma asirin su ya tono ba za su kalama musulman kusa da su ne ko kuma su kalama fulanin da ke area su ce sun musu wani abu so yanzu dai gashi nan an kama su kuma gaba ɗayan su da ai bincike an tabbata ka gane ko ni ba saba da har abin nan ba kaka wannan da harkan bindiga nan ni ba saba da shi ba har ga Allah nake nan nace ba baka saba da me ba da harkan bindiga nan ba me ne harkan bindiga yanda bindiga ya same shi zaka ce mana baka saba ba wai ne ya harbe sarkin kwala ni ne ni ne dan me yasa ka harbe shi wannan ne ya ce mu harbe shi wai me yasa ya ce ya ba shi machine ba su sheru da shi ba wai suna da damuwa da shi ne sai an ba shi izida da ya gan ku ne ya gane da ku ko shi din ina yake when he was there shi ga dure sarki ya gan shi sarki to ni ba san ko sarki ya gan shi ko sarki bai gan shi ba sarki ya kira sunan wani ne a'a ya hana ku mashin ne a'a bai hana ba kai dan me ne yasa ka ce harbe sarki wallahi ban ce haka ba ka ce ya sun ce harbe sarki ni dai na nuna cewa ba akwai mashin a wurin amma ban ce ya harbe shi ba wallahi da ya harbe shi kuma mene ka gaya musu mene kai kai lokacin da ya harba sai ce kai don me ka buga bulu da nan gidan kamin wannan ya ce babu ya sami babana na ce kai ya bulu ya same shi don me ya harbe shi don me ne ya harbe shi wai ne ya gaya maka bulu ya same shi gashi nan kai ne ka gaya mishi bulu ya same shi ya zama shi baya cikin gidan ba kenan lokacin lokacin baya cikin gidan yana waje sai ka ce ya na ce don me ne ku harbe shi a fadina kenan ba ku kyauta ba bai kamata ku harbe shi ba amma ba san ko ina aka harbe shi ba ko ina ne ba tukuna ba da ka ba su biniga saboda harbin ba ne ba wai na ba saboda harbi ba ya akuri wato abin ba
kai wani an ba su saboda harbin ba ne. to yanzu da kun kashe shi me riban ina mashin wancan ya dama who knows how many kuka yi mutane na kuka kashe yanzu wani yan wanku ku ja jiki a wajen kukan saboda wannan na ce ba wani ya tuka mashin ne a cikin guda daddare wani ya tuka mashin Ni ne na tuka shi wannan ya rike wuta. wani ya rike wuta kai ka tuka mashin ya ce shi ne tuka mashin ko kai ne ka rike wuta ok kai kuma ka koma gida ni ban gaya maka cewa mashin da ya zo ya harbe baban nan ya zo ta hanyar cikin kwala ta hanyar gidanka ne ba ya zo da an harbe shi mashin nashi an fita hanyar gari na da yan mashin ya koma cikin kwala na gaya maka ko ban gaya maka ba ka yarda yanzu ka yarda a'a na ce malam wasu ba zo da mashin ba kun zo da kafa ne suna tambayar su mu zo da kafa kun zo da kafa ne Kafa ne. daga gidan shi Eh, amma da kuka gama aiki dai kun wuce shi ya koma baya shi ya koma da biyu. washe gari kuma kai ka rage kowa zuwa wurin gidan rasuwa ai haka a ba ya ka ba ne da an kira ne haka ba. an kira ka na gaya maka da na zo wurin na ji kana wurin ka yi da ni da ka gani ka siya ina wurin da ka gani inda an nuna min kake zo ne ka gani ka siya ka gani kai kana haurawa ni ban gan idon ka wurin ba gaba da rana nan ganka amma mun gan juna ka baban ka ya mutu na zo gaisuwa ba za ka siya mu gaisa ba ba yi da kai ba kan a'a na ce da shike ni na zo wurin rasuwan baban ka waye ni na waye ka ai sai ka siya mu gaisa ni gaishe ka ya hakuri ba yi shi ba da first thing sai an na ce fara ba yi kira haka ba an ce shi da ka gani me ne ka fila jikin ka ba daɗi zai faru me riban shi yanzu to eh ka ce sunan ka waye tamfa tamfa waye na miyar Elias Gagaraturi ba alias gaga alias Gagaraturi kai kuma fa Yancan dan juma. ita nan juma daga ina Daga Paku. Paku ina ne Paku na wani district ne Na Kwamfe ne. Kwamfe district ne Yes. kai kuma kana Kwala district kana yaron sarkin Kwala ko nephew ko na sarki kai fa schedule Pilgrim district kai kuma fa eh to yanzu da kuka yi haka me kuke je Auga, unumvo watu wa hori duoya mabamna akwa mina shine ban kai jawuri ne bamna akwa shine ban mina kai jawuri ne Jama'a, kun ji yadda tattaunawan mutanen nan 'yan ta'adda ya kasance da jami'an tsaro. Abin da zai baka haushi, dukkaninsu shi wannan ya fito ya ce ga wanda ya bashi izini ya harbi wannan sarki, shi kuma ya fito ya ce bai ce haka ba. To shi fa dama ku sani ko da wani lokaci rishin gaskiya babu irin matsalar da bai zai jefa ka ciki ba. Tun da yanzu kaga dukkaninsu ba su da gaskiya. Ba ogan ba ba kuma yaran ogan ba, to shi sa za su dinga kama kame tun da yanzu me sun shiga hannun jami'an tsaro. Lokacin da za su yi wannan aika kai ka kaddara da za ka san hakan zai faru, ka ba su shawara ka ce kar ku je ku yi wannan abu, ba abu ne mai kyau ba, asirin ku zai iya zuwa bayan kun yi wannan abu ya tonu. Wallahi a lokacin in sun samu dama kai da ka kawo wannan shawara sai sun kashe ka, saboda menene za su ce yanzu za ka je ka tona musu asiri ne tunda ka san cewa za su je su kashe wannan basaraki. Kuna ganin wannan bawan Allah ba laifin zaune ba laifin tsaye ba abin da ya musu, kawai dan Allah ya ba su wata dama kawai na bindiga yasa suka je suka kama su kashe shi. Yanzu gashi sun riga sun shiga hannu, tun fa yanzu ma kafin a tafi da su station a ci gaba da bincike, daga nan kuma har ta kai ga an kai su gurin alkali sannan a ji irin hukuncin da za a yanke musu. Ko da wani lokaci muna amfani da wannan dama muna ƙara kira ga matasa ku guji aikin barna. Duk wani abu da kasancewar wannan fa in kayi zai cutar da wani ne, to kai ma fa zai cutar da kai ne. Abin da za ka kaddara a rayuwarka shine duk abin da kasancewar kai in kayi wannan abin zai cutar da wani, to a ƙarshe kai ma zai cutar da kai. Duk abin da kasancewar ba ka son wani ya maka shi,
domin in wani ma ka san cutarwa ne to kai ma kaka kuskura kai ma wani wannan abin. To idan ka rike wannan a rayuwarka zaka zauna lafiya har abada, ba kai ba faɗa da kowa. Amma matukar kai ka san wannan abin in an maka shi an cutar da kai, sannan kuma kai sai ka je kai ma wani ka cutar da shi, a lalle ba za ka zauna lafiya ba. Irin abin da ka ga ya samu wa'innan mutane to kai ma fa irin shi ne zai same ka. In kunne ya ji gangan jiki ya tsira. Allah ya kare mu daga faɗawa irin mummunan aiki irin wannan. Dan Allah dan Annabi, in yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share din bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai.